الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يوم سؤال بركة مصورة الله تبارك وتعالى ميمس بيئة sannan mu zamanto masu yin ƙoƙari wajen aikata ayyuka nagari sannan da nisantan ayyuka munana domin kowane mai aiki a duniyan nan bayan mutuwa zai tar da abin da ya aikata a aikace a ajiye a wajen Allah tabaraka wa ta'ala kamar yadda Allah yake gaya mana a cikin suratul zilzila yace yawma idhin yasdurun nasu ashtatan ranar kiyama ranar da za a karkasa mutane kashi-kashi jama'a liyurau a'malahum saboda a nuna musu ayyukan da suka aikata a duniya anan ne faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wanda duk ya aikata aiki alkhairi ko sharri ko da daidai kwayan zarra ne zai ga abinsa inji Allah haka wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu wanda duk ya aikata aiki na sharri ko da daidai kwayan zarra ne zai ga abinsa shi yasa Allah ya umarci mumini a cikin rayuwarsa gaba ɗaya ya zamo mai ƙoƙari wajen tara ayyuka na kirki ayyuka nagari sannan da nisantan ayyuka munana in kuma ya tara munanan ko ya aikata munanan to Allah ya bashi wata dama da zai iya ya shafe waɗannan munanan da kyawawa waɗanda za su maye gurbinsu domin Allah yana cewa innal hasanati yuzhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin Allah ya ce lalle kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana a hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wa atbi'is sayyi'ata al-hasanata yace tamhuha yace kamar ya gurbin aiki mummuna da kyaukyawa aika biyo bayan mummunan aiki da kyaukyawa wannan kyaukyawan sai ya shafe wancan mummuna to shi yasa kamar yanda muka san da cewa ayyuka kyawawa suna tafiyar da munana ai suna shafe munana to haka ne su ma fa munanan ayyuka suna tafiyar da kyawawa kamar yanda Allah madaukakin sarki a cikin suratu Muhammad yace ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'ur rasula wa la tubtilu a'malakum Allah ta'ala yace ya ku wayanda kuka yi imani ku yi ma Allah da'a ku yi ma manzon shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da'a ta hanyar aikata ayyukan da suka umurce ku da su sannan ku kiyaye wala tubtilu a'malakum kar ku bata kar ku lalata ayyukanku ai kyawawan ayyukan da kuka yi wajen yin biyayya ga Allah ko wajen yin biyayya ga manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to kar ku biyo bayan su da munana domin wayannan munanan za su lalata wayancan kyawawan da kuka aikata Qatada Allah ya kara masa rahma yake cewa duk wanda yake iyawa daga cikin ku kar ya bata wani kyaukyawan aiki da yayi da mummuna da zai aikata daga baya to duk wanda yake iya wannan yace to ya aikata duk da ba wanda yake da iko shi Allah yace amma ku sani ayyukan alkhairi suna shafe munana haka wa inna sharra yansakhul khair haka shi ma sharri yana shafe alkhairi yace amma abin da yake wato mallakan dukkan waɗannan abubuwan shine abinda mutum zai cika da shi ka yi ƙoƙari lokacin cikawanka ka bar duniya kana akan kyawawan ayyuka ka bar duniya kana akan hali irin wanda Allah da manzon shi suke so daga cikin zunubai waɗanda suke iya lalata kyawawan ayyuka ko su raunana su malamai sun kasa su kashi biyu nau'i na farko shine zunubin da yake da alaka da haƙƙin mahalicci Allah tabaraka wa ta'ala da kuma haƙƙin halittu sune haƙƙin bayin Allah misali kaman ƙetare iyaka akan mutane
ko zaluntansu wani abu daga cikin haƙƙinsu ko kuma tauye musu wani abu. Sannan haƙƙin Allah a cikin wannan shine Allah ya haramta wannan. Allah ya haramta musulmi ka ƙetare iyaka akan ɗan uwanka musulmi. Haka Allah ya haramta ka zalunci ɗan uwanka musulmi. Haka Allah ya haramta wani haƙƙin musulmi na hannunka ce ka tauye wannan haƙƙin saboda zalunci. To haƙƙin Allah a cikin wannan duk da cewar wani ka zalunta ba Allah ba, amma Allah yana da haƙƙi a ciki. Haƙƙin Allah shine ya hana kai kuma ka aikata. Ya ce kar ai zalunci, kar ka yi zalunci. Ya ce kar a tauye haƙƙin mutane, kai ka tauye. Ya ce kada a ƙetare iyaka akan bayi, kai ka ƙetara. To ka ci haƙƙin wanda ka musguna ma. Na biyu kuma Allah yana da haƙƙi a cikin wannan don ya hana kai kai kuma ka yi. Mai zunubi a lokacin da zai taka zunubi ya aikata abin da Allah ya haramta, da kuma irin wannan nau'i na zunubi da muka ambata a yanzu, to in yayi yawa, ƙetare iyaka akan bayin Allah yayi yawa, zaluntar bayin Allah yayi yawa, tauye haƙƙin bayin Allah yayi yawa akan mutum, to wannan shi yake kai shi zuwa ga iflasin duk abin da ya tara na kyawawan ayyuka. Ma'ana yayi hasara, ya taɓe akan duk wasu ayyukan alkhairi waɗanda ya tara ma kansa. Gobe kiyama saboda a biya haƙoƙin waɗanda suke bin sa haƙƙi. Dalili akan wannan shine hadisin Abi Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana ya tambayi sahabbansa, yace musu atadruna manil muflis, wai ko kun san wane ne matsiyaci? Shi sahabbai suka ce ya Rasulullah, mu matsiyaci a cikin mu shine wanda baya da ko kobo kuma baya da kayan kobo. Shi annabi sallallahu alaihi wa sallam yace ai matsiyaci daga cikin al'ummata zai zo tashin alqiyama da tarin sallah, da tarin azumi, da tarin zakka, ai ya zo da ayyuka na kirki ga sunan tili-tili, amma matsalan shine zai zo ya sagi wannan, yawa wannan kazafi, ya cinye dukiyan wannan, ya zubar da jinin wannan. Dukkan waɗannan kuma za su tattaru a gaban Allah wajen neman haƙƙinsu. Wanda ya zaga zai zo tsaya gaban Allah ya ce wane ina bin wani haƙƙi, ya Allah ka karɓar min haƙƙina. Wanda ya ci ma mutunci zai zo tsaya gaban Allah ya ce wane ya ci min mutunci, Allah ka bi min haƙƙina. Wanda ya zuban ma jini zai zo gaban Allah ya ce ya Ubangiji wane ya min rauni ko ya zama dalilin salwantar rayuwana, Allah ka bi min haƙƙina. Shi kuma Allah ya ce wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Ubangijinka ba mai zaluntar bayi bane, dole ne ya karɓa ma masu haƙƙi haƙƙinsu. To daga nan ne annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, ce a ɗauko daga kyawawan ayyukansa a biya wannan, shi ma wancan a ɗibo daga kyawawansa a biya, haka za a yi ce an biya duk wani mai bin sa haƙƙi. Idan kyawawan ayyukansa gaba ɗaya suka ƙare, ya zo da sallah ta ƙare ƙaƙaf, ya zo da azumi, azumin ya ƙare, sadakan da ya yi duka ya ƙare, ƙur'anin da ya karanta duka ya ƙare, zumuntar da ya sadar duka ya ƙare, ga kuma masu ban haƙƙi ba a yi da biyansu haƙƙinsu ba. Ya za a yi? Yafewa za su yi a lahira ba a yafe baiki. Ɗanka ba zai yafe maka haƙƙi ba, matarka ba za ta yafe maka haƙƙi ba, mahaifinka ko mahaifiyarka ba wanda zai yafe maka haƙƙi gobe kiyama. Saboda Allah yace al-akhillau ba'dhum yawma idhil aduwwun yace illa al-muttaqun. Abokanai ma in sun tashi gobe kiyama Allah yace sashen su makiyan sashe ne, sai dai masu tsoron Allah. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi yawaddu al-mujrimu law yaftadi min 'adhabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tu'wihi
wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi kalla innaha lava. Ba wata dangantaka ko kusanci da ke iya amfanin mutum gobe kiyama, babu shi. Saboda duk wani makusancin ko dangin wanda ya kamata ya amfane kan to gudunka yake yi a wannan rana, to balle in yana binka wani haƙƙi a wannan lokacin ne ma zai neme ka ya caciɓo ka ya kawo gaban Allah saboda neman Allah ya karɓar masa wannan haƙƙin, saboda ba a shiga aljanna shi da wannan haƙƙi. To shine annabi ya ce idan kyawawan ayyukan nasa suka ƙare kamun ya ida biyan waɗanda suke bin sa haƙƙi, to shi a duba a gani, to ai su masu bin sa haƙƙin su kuma suna da zunubai. Wannan ya sha giya, wannan ya yi zina, wannan ya yi caca, wannan ya yi ƙarya, aikin da ya kamata ya kai su wuta shi a yaye musu wannan aikin, shi a lafta ma wanda suke bi haƙƙi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a tunkuɗe ƙeyansa zuwa wutar jahannama. Kaga babu abin da ya fi hasara kaman ka tara ma kanka aikin alkhairi wanda kake tamanin wannan aikin ya sa ka aljanna gobe kiyama, amma saboda munanan halinka, saboda munanan ɗabi'unka, saboda haƙoƙin mutane da suka taru a kanka, ce ka tashi gobe